Kano, Kano, Kano mun kai, Kano mun kai, Kano mun kai. Wani irin da shi ka yi ne dan kwali pura uban da kaga yar ka zanne yadda take maiko. Ai wallahi dole sallau da lantana su shiga cikin bakin ciki. To ba dole ba shekarar zakarar su ga abu wannan zakarar yayi mai sosai a hamburg uban da. To kai ku yanzu an sallau da lantana suka gane cewar mu muka kama zakaran nan wanda za su ci amarci da shi ya za a kare. To aha aikin gama ya riga ya gama abinda zakara ya riga ya shiga cikin ciki ai wacce za a yi ma sai dai ya riga ya yi. Amma kuna ji ko ya kamata mu yi ba wajen da baka akwai mutane idan sai zo kanmu. Wannan gaskiya ne ka san wani abu sai na ba wato da muka shiga gidan nan zakaran yana iyo zakara wanga tafkar da naima zakara ya kama zakara kila ka fa so kashe shi. Ai ko na gan ku alquran na gan ku zakaran da aka ballanta na tana kewata shi a ci amarci da shi shine kuka zo daji ku kuke cin amarcin ko Hazo dole yanzu ba kin yi kira ai dole yanzu kin san garin nan ko me nake in dai naji kiran ki dole in bari ai ba na son bacin ranki ba ma wannan bayanan ganki kaman cikin damuwa ne me ya faru ba maganin da ka kawo jiya bane na ba zakaran nan muka yi wasanni da shi kawai na kai shi cikin ɗaki na kwantar da shi yayi bacci kawai yau da safe na shiga duba ban gan shi ba. Da karancin amarcin aka sace to in ba shi ba daman akwai wani ne zakaran namu na cin amarci aka shigo har gida aka dauka to ki kwantar da hankalinki ni na miki alƙawarin duk wanda ya dau zakaran nan a garin nan wallahi da ma naman shi ma za mu ci amarcin namu ki kwantar da hankalinki hakan dai yayi miki ko yayi amma kai da kafa zamu ba rasko to in ba kai da kafa ba me zamu ba wannan ai shi kai da kafa mu ba shi naman ai mu zamu ci kayan mu a'a to yanzu ko mutuna aka yanka kai da kafon na mutunin za ban to in ba kai da kafa ba kai me za a baka Allah da ya biya kwantar da hankalinki yanzu kawai ke ki koma gida ni yanzu garin nan farautan mayo bara ma a jejeji ba a cikin gari zamu yi farautan barawan kazan nan kowa ya shi ka ce mishi ya daina kallo kai na fa gaba duk sanda muka zo gunnan kwana bi na kana yawan kallanta wai me ke shiga gida ma ne shiga gida bari mu je za mu yi magana a hanya shiga gida kuma ki sha kurminki kai ka zo mu je mana to wai kai me yasa ka ce mana haka ne wai kai kaka dan iska kana hawa da fuska sai ka ci ana kai dan iska dai madan da ka gani shekara ta 7 a kasan gadan Lagos mu ma yan iskan nan Allah to kaji a kauye kaga wannan zakaran yayi kama da na sanar gashi ga kan da kahuwan da aka ce za a ban gashi inda ka gaishe haka na kaga kan kai wai kai aka ce mana irin wannan kai kana mana ni ma fa dan iska ne da kuka gani nan gas wayan tambaye ka a kauye nan ba fi san yanka zakara bane ƙarya ku sai dai ku sato ku yanka sata mi yanka to wannan zakaran mamara ce ta bani a gida kuma wallahi tallahi kan mu sake mu ji wannan magana a bakin kowa to ya za ku dan san mun ne ba kai kana cewa zakaran lantana da musamman ya bai ku ban da shi to samu ka ba wajen nan kamar yadda nake muku bayani ina mai matukan farin ciki yanda matasan wannan gari namu gari mai albarka gari mai tarihi ya kasance matasan nan suna da ƙoƙarin neman na kansu. Gaskiya kowane matashi in gari ya waye yana ƙoƙarin neman halaliyarsa. Ƙwarai kuwa. Dalilin neman halaliya
sukan tafi garuruka daban-daban don neman na kansu. Gaskiya ne. To wannan abu na ji daɗi ƙwarai da gaske. In kuma sun samu arziki to sukan waiwaye gida, sukan dawo gida su nuna cewan ba su manta da gida ba. Gaskiya ne. Labari ya ishe ni, wasu daga cikin wa'annan matasa suna garin Kano. Wannan gaskiya ne. Kuma sun tafi ne don nema. To Allah ya dawo mana da su lafiya. Amin. Abin da aka je nema Allah ya sa a samu. Amin ya Allah. Sarkin matasa sai a daɗa sa ido. Yawwa. Wato Allah ya taimake ka. Ai ba a bar komai a baya ba. Kuma wannan garin namu ai asali yayi da tushe ya samu. Kuma ba a gurin kowa ba, tun a gurin iyaye da kakanni. Ga kunan kuka. Allah ƙara ma daraja. Bayanin da kai yayi daidai bakin gwargwadon hali da abinda waziri ya ambata. Sai dai ina da wani ɗan tsokaci a matsayina na limamin garin nan. Liman, ka faɗi duk abin da yake bakinka. Mai martaba ya baka dama. Gaskiyan magana, an addabe mu da sata a garin nan. Satan kuma ni kankin kaina ni aka yi ma. An kwance mun akuya, mun bincika, mun shiga duk inda ake shiga mun shiga. Ba mu ganta ba, kuma akuyar ta matata ce. Da bayan haka na samu labari satar da aka yi ta shafi waziri. Gashi nan, waziri. Wato Allah ya taimaki mai gari. Babban abin da yake ci mun tuwo a ƙwariya a garin nan, wai a ce a garin nan kamar ni waziri, a shiga gidana bayan matata ta gama abinci ya rage saura ciran kai daɗe, kawai abinci ya ɓatan dabu, aka neme shi sama ko ƙasa ya ɓace, an sace shi. To yanzu ya rida mai kaci? Haƙuri na ci. Shikenan. Allah ya ƙara maka nasara. Ai ni ma matsalan da Sarkin Bulala. Allah ya taimake ka. Abin da aka yi ma waziri, aka yi ma liman, kai ma shine ya dame ka? Ni ma haka kwarai kuwa. Abin da nake so ba sai ka yi magana ba, ka yi haƙuri. Yanzu ka ce na ce an yi sata mu wuce nan. Ina mafita waziri? Allah ya taimake ka. Ai mafita tana gurin liman, shi da zai fitar mana da komai. Liman ina mafita? Allah ya zamanin sarki. Akwai mafita. Mafitar da za a ɗauka a garin nan, duk yanda za a yi a ɗauki tsatsauran mataki game da satan da ake mana, ba ƙaramin mataki za a ɗauka ba. Da binciken yanda ake wannan gari sata ta shigo ciki. Wannan gaskiya ne. Wannan yayi. Shugaban samari, abin da yasa aka baka rawani ke. Zaka sa ido. Allah ya kara mu. Duk satan da aka sake yi. Me ke faruwa ne? Babba ne yanzu, babba ne. Ka damu da, wallahi ka damu. Wallahi ka damu. Sai na fai rashin mutunci. Da kana amarcin a sace. Wallahi garin nan in ba na hana kowa zaman lafiya a garin nan. Kamar ni za a taba? Kai za a taba garin nan. Dakata. Zauna nan. Zauna na ce ma. Kada ka zo ana ba taba ni fa. Ka zauna, fara kake fa. Wallahi ba zan yadda ba. Kai, ba zan fa yadda ba ne fa. Kai, wallahi ba zan yadda ba. Kai ka shuwa ce sai ku numfasa. Amma taba tuba nake. Wane ne yake ce bai yadda ba sai an biya shi, kuma me za a biya? Sallau ne ranka ya dade. A ce kamata a garin nan kowa ya san soyayya ta lantana. Amma zakaran da shekara guda na ba lantana tana kiwo shi. Za mu ci shi da ran amarcin mu. Kawai dai jiya ta same ni tana kuka tana gaya mun wai an zo har gida an sace wannan zakaran, kuma a ce in ya hakuri, kai ka san ba zan hakura ba wallahi ranka ya dade. Zakaran nan ba inda ban neme shi ba garin nan, lungu gonaki mun bi, ga ras nan da shi muka dinga yawo neman zakaran nan ba mu gan shi ba. Sannan ras ya zo mun da bayanin cewa wannan yaron alo dan malam da jama'ar su an gansa a jeji suna bandan wannan zakaran. To yaran nan duk sai na kar su. A gaban sarki kuke, kuma mu dinnan muna ƙarƙashin sarki ne. Gaskiya.
duk abin da kuka zo da shi in kuka zo nan sarki zai warware. Ba zakara ba ko amarya aka sace sarki ya san yadda zai yi. Wani abin da ma ya fi ban haushi ya kwana min rai sai da aka yi ma alƙawarin kai da ƙahon nan shege wannan alo ɗin ɗan iska har da kan ya hada ya cinye. Ka san Allah ya sun biya wallahi ya sun biya. To ku yi hakuri a sarkin samari. Allah ya ƙara masa sarki daraja. Ina bukatan waɗannan yara a kawo man su. Amma kai Allah alo na rantse da Allah in banda muna tare da kai na rantse da yawo sai na ma rashin mutunci. Kana sanafa mun zo wurin nan ne dan mu muta amma ka damu da wannan jita ka te wani kai baka ma iya kada ta ba ma iyawa kai ba amma ka zo kana ta wani damu sakaya kenan ka manta ne a cikin wannan kauyen kenan. Alo ne ba fafa lolo wannan jitan da kake rainawa sau nawa ita ce take kwacin miji dandali. Na sani ai ni ma na san to nawa tana kwatan ma amma mun zo mu huta ka zo kana ta damu kaga abin da ga shi ne ga abin da gara ya taka ta wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah, haukaci na wayo haukaci wayo. Kano mun kai Kano mun kai manya-manyan gari ganin ku sai Allah ya yi. Watan kun sace mana zuciyoyinmu ko kuna ta wasa da su? A wari kuma kun sace mana. Masoyi zo ina son ganin ka. Da kamala. Ya na ganku ku bi kawai. Ina kuka ije min nawa masoyan? Kai ina alo? Ina alo? Mu kuke tambaya ina alo? Ina alo? Kai ba kai na baka tare da shi ba jiya? Ina gani mai gari ya aike shi. Amma yanzu abin da za a yi ku je ku kai wannan aiken da aka yi muku. Mu haɗe a dandali kawai, mu haɗe a dandali. Koko yanzu za mu je mu nemo ado. Ku yi maza ku je in ya so mu haɗa a dandalin kawai ba matsala. Kun ga? Ku bari mu je mu kai itacen nan gida. Saboda ina so yau in ga masoyina. Masoyin bayan wanda ke kusa da ke? Ni ina nawa. Masoyi. Kai sorry ka fito ni ma yanzu nan ina aje icen nan zan fito. Babu dama. Allah ya kai mu dandalin ba dai matsalan ku kenan ba. Allah ya kai mu dandalin kar ku zo da shi. Saura kuma ku zo ban kwantar da hankalin ki zama fito miki da shi. Kwantar da hankali. Ku je sweetina. Kwantar da hankali. Ku je sweetina. Kai Kano mun kai Wayo ga shi bana. Wayo Allah. Wayo ga shi wuyana. Wayo. Ni karfe mun baki. Kana wayo Allah ka san Allah kake aikata wannan abubuwan da kuke aikata cikin garin nan. Wayo wuya. Baba da Allah ya sauki. Ya duba maka shi wuyana. Ni ne zan duba shi ba inda zan kai ka. Ba inda zan kai ka. Wayo.
ba mahaukaci ba kaɗan ka gani wayo Allah kaɗan ka gani wayo wuyana wayo wuyana mahaukacin nan bai burge ni bane wa alaikum assalam ko ɗan albarka kun shigo in dawo lafiya ku dai kun gani ko amma kun san abu ɗaya da ban ji daɗin shi ba shine wannan mahaukacin da bai hada ku gaba daya ya kakkarya ku yi muku gutsu aka zuba mun ku a cikin amalanki aka kawo mun cikin gidan nan ba shine kawai rashin abin da yayi da ban ji dadin shi ba ku yanzu ba za ku kalli abokananku da suka je Kano neman kuɗi ba in suka shigo cikin garin nan har sha'awa yake ba wa kowa a je kallon su yanda suke kirga naira amma ku ba haka kuke ba sai dai ku zauna cikin gidan nan ku ta jawo min magana da masifa da bala'i ya ishe ni a cikin garin nan Halo. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ina saka zo na dawo. Me zaka je ka ce musu? A me zaka je ka ce musu? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ashe tana ciki. Ake ta sallama bata amsa ba. Ai sannun ku da zuwa. Yau sannu. Mun zo lafiya. Lafiya lau. Umarni ne mai martaba. Ya umarce mu domin mu shiga mu kamo shi uman yaran da suka addabi wannan nahiya namu. To ai ba yara ko kwara ɗaya a cikin gidan nan dukkan su suna waje sun fita. Kuma in faɗa maka ba ni da shi uman yara a cikin ƴaƴana. Saboda duk yaran da kuka sani ubangijin Allah ne ke baka shi. Ni bai bani kantararren yara ko kuma shi uman yara. Duka yara na shiryayyu ne ni nake ganin su. To daga take ji. Ba wani lafazin zaki mana har ya shammace mu. Akwai dakaru da muka baza su a baya. Don haka kawai ko ki bar mu ki fito da su ko kuma mu shige mu je mu fito da su. Ai ni na faɗa maka gaskiya zan yi maka ƙarya ne dukkan su suna waje ba ko kwara ɗaya a cikin gidan nan. Ba sa cikin gidan nan. A'a